min ba kya so na. Tambaya ma kake ina nufin ba na son ka? Wai dama kai tuni baka san ba son ka nake ba? Sai yau ka sani nake tambaya ta? Amma dai ya kamata ki gane cewa duk waɗanda kike so ba fina suka yi. Ka ji ka da wani zance duk waɗanda nake so ba finka suka yi ba ta yaya? Ba su fi ka hauka ba. A hauka ba? Idan son ka nake kai idan wanda nake so ne zo na fito mishi a haka na fito kullullubi babu a cikina da kake wani magana kake cewa so dakata yanzu kina nufin ni mahaukaci ne zan nace ina son ki? Ni ne mahaukaci? To ai kai abin da kake idan da abin da yafi karfin hauka kai abin da kake yafi karfin hauka wallahi idan da akwai gaba da hauka wallahi kiran ka da shi zan yi dan abin da kake yafi karfin hauka mai hankali ba zai taba yin abin da kake ba kai an ce ba a san ka karka zo kai wallahi idan ka san Allah idan baka ba a hankali sai na san mai gane idan wallahi ya zo ya Salma in Allah ki saurare yanzu duk wani tare jijiyar wuya a bai shige magana ce ta soyayya kan da Allah sai ki kuma na gaya miki duk abin da suke miki zan miki me kike tada hankalinki me na rasa ki kalle ni na rasa hannu ko kafa ne me yasa kina azabtar da ni a soyayyar ki baka rasa hannu ba baka rasa kafa ba haka zalika har da wanda baka sa a cike baka rasa idanu ba amma ka rasa abu guda menene me shi shine alƙawari cikakken mutum a rayuwa aka ce ka zamo mai cika alƙawari idan ka dauka to wannan abin ka rasa shi to me kika nema na kasa yi miki me kika nema ni na tabbata ko me kike so a doron duniya matuƙa kafa za ta iya zuwa zan iya zuwa in samu shi amma har kike kiran wai na yi miki alƙawari a kasa cika sai ki gaya min menene kika nema a gona ban miki ba Kamal sau nawa zan gaya ma a koda yaushe idan haka ta haɗa mu da kai na ce ba ni ba ka sai ka ce in faɗa menene ka ce za ka min wanda ka rasa sau nawa zan gaya ma Kamal a duk sanda na gwada maka ina bukata ko wani abu ina bukatar wani abu daga wurinka ka tabbatar wannan abun fa ba wai dan ya fi karfin mu bane ba a cikin gidanmu kawai ina haka ne dan in gwada ka in auna in ga kalar soyayyar da kake min Kamal ya take a cikin zuciyarka amma kai Kamal a koda yaushe dauka kake kamar ina hakan ne dan na tozarta ka to ta ya zan saurare ka ta ya zan san kana so na mana to bayan in ba tozarci ba menene in dai ba tozarci ba menene iya kokari na ina miki har mota na saya na baki kin ce gida kike so na tsaya na baki komai kika ce ina miki daidai gurgurun kokari menene kawai waye yake zuga ki ya kamata ki tsaya ki na suke gane cewa ke wace ce a yanzu kin wuce lokacin da za a ce wai ana ta tarere kina kaucewa ke fa ba yarinya ba ki duba ki ga shekaran ki nawa kin gama karatun ki ai wallahi ni na fi karfin ka kalli bayan ido na ka ce wai ni zuga ni ake akan ka duk duniya ba mutumin da isa ya zuga ni akan ka wallahi ko mace ko namiji ba wacce ta zuga ni akan ka mutum ɗaya isa ta kamun birki a tsakanina da kai a ce iyayena su kaɗai suke su taka mun birki a tsakanina da kai to in ba zuga ki ake ba mene gaba ɗaya kullum sai kin tada mu hankali na rasa wannan wani irin rayuwa ne haka wai a rayuwa shi mutum ba zai karɓi laifinsa ba kai a rayuwa kuma ba za ka karɓi laifinka ba ka karɓi laifinka mana abin da na gaya ma yanzu kai ka karɓi laifinka cewa kai lallai ka yi maganar cika alkawari da ba ka yi idan ka ɗauka min shine abin da ke damuna a cikin zuciyata kawai matukar kana cika min alkawari ni ba ni da matsala a tsakanina da kai kawai ka gaya min gashi dalilinka idan ko ba dalili sai ka ce min kawai in yi haƙuri Salma ki haƙuri shi kenan ba wanda ya faɗi wannan ba shi kenan ba kamar ka gani ba haƙurin kuma nake bukata ba dole ne sai an yi soyayya wallahi zai tashi sorry fahimce ni idan tafiya ta kasashen waje ne ba kya so ni na tabbatar ina da manajojin da za su rike min harkokina na kasar waje in shi ne kike ganin kamar in naje ina samun turawa waɗanda suke rage min kewa kike ganin kamar wai ina waste time a can ba na son zuwa
Najeriya don gabatar da soyayya ta da ke. Ki kwantar da hankalinki, in don wannan ne na so ki in Allah yadda. Ka yi min alƙawari ka ce ba za ka ƙara fita ba. Ƙasar waje rayuwa ta ce, kuma tun da na ginu a ƙasar waje na ginu, kuma cikon burin rayuwa ta ƙasar waje ne, amma na tabbata cewa kin fi min komai, kin fi min ƙasar waje. Dole ne zan soke in bi abin da kike so. Alhamdulillah, na yi matukar farin ciki, na ji daɗi sosai. Kamal, da ka amince za ka zauna da ni a nan ƙasa Najeriya. To alhamdulillah, a yau zan yi kwanan farin ciki. Na gode. Allah albishir ma zan je ne wa ummanmu. Wani! Na gode. Kawai ƙasar wato abin da nake so ki gane Zara. Da na dawo Najeriya da na akai kawai sai na ji Allah ya gama cika min burina. Ka ji munafiki, Allah ya kama ka. Kamal, dama abin da kake kenan a koda yaushe gaya mun ake Kamal, kullum gaya mun ake halinka Kamal. Sai mun kake ba ko da Allah kuma baki ba wata sauriya kan za ka gaya mun. Kin ga wannan faɗan na gida ne ba naku bane da ƴan kalan dangi. Ki kame. Ka ko wasan halina baki san da me na zo ba. Kin ga wannan ba abokiyar kasuwanci ce. Abokiyar kasuwanci. Kamar ban ci abin da kake gaya mun bane tun daga da kasar waje. Ya ka rinka ce mata ni abokiyar ke baiwar Allah wai wace ce ke? Kawai muna na gode wa Allah da kika gaya mun gaskiya. Kin jaza mishi wallahi cikin hukuncin da na yi niyya sama Kamal. Na rantse da girman Allah na ƙara kuma na Salma. Ba ruwanki, kamar da na gaya miki wannan faɗan na gida ne. Ido ne naki idan za ki iya, in kuma ba za ki iya ba ƙara wa wannan ɗinki iska ki gaba. Kamal, cin amana ta za ta yi miki soyayya? Kamal? Manaja ta ce. Cin amana ta za ta yi soyayya Kamal? Magana nake ma Kamal, ka tsaya ka saurare ni Kamal, ka sani akan ka bani da hankali akan ka Kamal, ka tsaya ka saurare ni. To na saurare. Kamal, abin da za ka yi min? To me kike so? Na gaya miki manaja na ce. Na rantsa da girma Allah Kamal, idan an gaya min za ka ci amana ta a duniya. Kamal, ba zan yi za ka ci amana ta ba. Kamal, me za ka yi ba? Coach.